da min baba ba kanan kai kabi sannu da zuwa sarki kana da lahiya sarkin nasara na auduran sarki ya dade layanu mai kwana da shiri kyawun ta shiga ji uba ne yau ga zayyano kan karagan wani gane zaune tsani baya wurin mun kama yana nan mun kagaka don abin da zai yi za ka yi yau kyawun ta shiga ji uba ne yau ga zayyano kan karagan wani gane zaune tsani baya wurin mu kama yana nan mun kagaka don abin da zai yi za ka yi yau ta auduran sarki ya daɗe layanu mai kwana da shiri ta auduran sarki ya daɗe layanu mai kwana da shiri ta auduran sarki ga da abar shi yau ga gidan nan da sarki yanzu ba masu ja duk sun sake yanzu ba masu ja duk sun sake gidan sarkin gaya fara shirme tun jiya ya ɗauki lahili za shi na wajen hau Da ya hau maka dagara mai shigo kan mai ya kai na Abdullahi mi ke gaba kai hangala ka gade a bar shi yau ga gidan nan ka shige Mike ga hunka gaga da audu mazan jiya gaba Abdullahi don yau tana da sarki a farshe sarki yayi mulkin kasa do ayyaba jibo sarki yayi mulkin kasa do ayyaba audu da sarki yayi mulkin kasa do sarki tukuru sarki yayi mulkin kasa do sarki sha'aibu sarki yayi mulkin kasa do ayyaba yanzu kai ne sarki yanzu kai muka zo